ko breakfast baka zauna kai ya ishe. La. Wai kin manta da abincin da muka gama ci yanzu? Kaga cikin ka ko dagowa bai fa bai. Wai sai ciki na dago shi ne tukunna shi da na ci abinci. Fa'izata, ai mun yi fice ne saboda masoya ne. Akan ki an dake ni makiya sun zage ni wasu ko kallon raini. To sai ki gane ni san ki nake daily wata ran kin zama family na san kin haɗu totally. Irin Na ji daɗi sosai. Tunda Allah ya haɗa da ki. In bala'in dukan zuciyata. Ina miki so mara mutuntuwa. Abu ni faɗan fim ne ko kin manta ni? Kar ki damu ba ki da wani matsala. Ai duk duniya ne ba wanda nake so sama da. Ai shi yasa nake ji da ke daga kefa ba ƙari. Ayyo Allah daɗi. muna yara ake mana su zancen lela mu janu da aka dauko soyayya tiryan har hotonsa ta shanye a shayi a ruwan shayi saboda tsaba ƙarya ta soyayya kuma ba su aka zo aka yi barambara shi ya mutu ita ta mutu kaga ba a yi amfani soyayyar ba to abinda nake ga muku yaran zamani sai ku tsaya wai lallai sai kun yi soyayya to ƙarya ce soyayya so ƙarya ne ake idan ka kira waya ba daga ba ya kamata a cikin shi kokari Ba da ni fa. kai to kai waye Ni dinki. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Kin tabbata zaki rike min amana. na tabbata ka munafiki mayaudari ƙarya kai ba kai yaudaran ba makafiratin azzalumatin jarabatin masifatin kai karshe ta kusa zama bazawaratin. Mu wannan abu ya bata mu shine dalilin da yasa na kira ki. Na ga. ƙarya ne yana irin wa'in abubuwa ne saboda yana ganin kamar soyayya ba gaskiya ba ce. ƙarya ne so ƙarya ne babu shi jiya mutane su wanda na sa aikin nan tare sannan kuma aikin na san an san ne faru kuma ba abubuwan da sai a kamfanin nan ne a kodin shi ne fitar mu da an ga taya mu da abubuwan da ya ina tunanin a kan yaso wanda abin yana damuna kullum abin nan yana damuna da ni kan na shi da ke ba kuma ya Allah gaskiya za ta yi Assalamu alaikum. Ranki sharaɗi barka da aiki. Yawa gashi nan na gan shi. Okay. To ka zo ka mu haɗa hanya ko? In ya so sai ka bani. Ok to ma haɗa a hanyar sai na kawo miki. Na gode. Allah bai barkanka da warhaka ai ni na yi fishi rabonka da nan tun yaushe gaskiya ne na san na yi laifi bisa haka ya haƙuri ban sanar da ke ba mun samu tafiya unguwa ne da safwan ban gaya miki ba sai da na dawo amma dai a yi haƙuri tuba nake in baki yarda ba zan iya gurfanar da jikiyoyi na ƙasa domin na baki haƙuri a'a ni a sana a bakin duniya a ce ga wata ta mallaki saurayin ta tun kafin sai aure sai aure kuma sai abin da hali yayi to kamar ya saki a bakin duniya yin mana me da wani da wani kowa da abin da ya dame shi ni kam akan ki bana to za a ce ga wata ta mallaki saurayin ta tun kafin sai aure sai aure kuma kaga sai abin da hali idan yayi ma sun faɗa kan sai ni kam dai akan ki bana wani tunanin ko an gaya min wani abu akan ki komai daidai ne wallahi ka ne kuma wallahi ai maka da gaske
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa duk wanda yake da hannu a cikin wannan kisa idan zai ba da taimako ake gaskiya na yi sosai ba. Salsa da sauri ma. Barka da zuwa masarrafin jinin jikina. Yanzu nake tunanin karshe kana tafiya kan nan. Allah ya sa idanuwan ka bai arba da wata mata hanya. Ka san ina da tsananin kishi a kan. Ni da nake da kyakkyawa kamar ki. Aiki ma daina tunanin cewa akwai wata budurwa da zan kalla in baki ba. Ko bacci nake yi fa. Da hoton fuskar ki nake kwana a cikin zuciyata. Yawwa Habibi har na ji daɗi ka san da soyayyar ka na saba a rayuwata shi yasa nake da tsananin kishi a kan ka. Ina matukar jin daɗi yayin da na ji kin yi farin ciki a kan abin da na yi saboda aiki na ne ɗawainiya da ke da kuma nuna miki soyayya a koda yaushe saboda ke ɗin ta wuce. To ai ka san namiji mai kyau kamar ka dole ne 'yan mata su bibiye ka. To ai dole 'yan mata su bibiye ni to amma kuma ni idanuwa na ba sa gani kan haka ba na bambance tsakanin mace ce wannan in ba na ko namiji. Ba wani kawai dai. Bari ni in karasa in yi so Ok, to ina jiran ka zan dan shiga in gaishe da ita kafin nan ka dawo. To sai an jima. Ummi, ina gajiya? Ya mama? Lafiya kalau. Ki gaishe ta kin ji? Ta ji. Yawwa. Ka gaida yan gidan. Ji ka gaida. Wannan ma yanki ne? Abokin yayana ne. Oh, ai na ji ce mai yayi ne na ga shi ma yayin nan. To kuma wai kai me yasa kake ma haka duk lokacin da zan ci yara ba su zo. Yes ma. Ina so ka je ka zo min da Ibrahim. Okay ma an gama. Kamar. Yes ma. Okay sir. Okay sir. Ga hannun zuwa. Okay sir. Kamar. Ina zuwa. Okay ma. Wai na soyayya. Soyayya ƙarya ce. So da ka gani ƙarya ne. Kashe ka ba komai ba mai hankuli na. Ranar Friday! A ranar Friday zan yanka ka. Ya suna ka! Suna na Mungode, amma ana kira wani soni. Taramin dara ya ci uwarsa. Ko ba gaba ba ma ka gaba. Ba abin da zan yi kuka baka share mun hawaye na ba. Bare kuwa. To su nake yata ba zan bata kowa ba sai wanda zan huta zuri'ata da duk dangi na zan huta. Yata kulli daya ina ji ta ita a rayuwata. Dan haka ka naɗa kayan ka je kai gaba. Tun gudu girma da arziki in ba haka ba. Ran ma 10,000 ya bani. Na kunzige kuɗi na 10,000 zan so mana kayan abinci. Kai na ka zube. Wallahi a hanyar kasuwa ne ba za ka iya rage mana asara ba ne? Abin da yasa kika zauna kenan sai kuna ta kin zauna kin yi faɗi kamar kudin cizo. Kuna ta cinye wa yaro kuɗi. Kin gama? Abin da riyawar yaro ya tsinci hakori. Gashi yaro ya mutu. Ya mutu. Yau kana son ka furuwa wallahi. Sai ka ba ki kama. Ta mutu ta yanzu ko zo hannu. Ni magana yanzu ba ta hannuna.
na tura police abin da zan iya yanzu so kariya ne so kariya ne ake gashi kai kuma yanzu za ka kai mota tana nan to ba zai rabu da ita ba sarka na fi karfin kara ta kare tana son shi yana son ta aka daura aure ni a ga mu iskanci Assalamu alaikum. Abokina ya ake ciki ne. Ya garin ne. Ya al'amura. Ya rana. Ai ina gida lafiya wallahi kai na sha rana. Ina gida ne nace kai bara mun ga abokina dai wallahi. Ana ranan nan kaga dazu na zo wucewa nan naga gumi. Da wani dan farin gaye haka dai haka. Dai gaskiya jikina irin bai bani da yaron mu. Ya kamata mu san yadda kuma gaskiya ne ni ma na dawo zan shiga gidan gansu da shi suna fira ka a kofar gida to gaskiya jikina bai bani ba kai ma ka gan shi kenan na gan su to su ne ma nake tambayar ta me sunan shi wai ko menene sunan Jiboy Jime wai Jiboy gaskiya da ka ji ko to magana ta tana kan hanya shine ya kamata da gaskiya mai bincike akai saboda kaga abin da ya shafe ka ya shafe ni gaskiya ne aboki na kanwan mu ce gaba daya gaskiya ne sun ne zai faru ko ne ke akwai dai yanzu bari zuwa jima'a sai mu ce ba za mu rasa wanda ya san shi sai mu ci kan shi ko kada ka halin sai kyau ne kuma gaskiya ne magana kaga ai da abin da ya shafe ka ya shafe ni a dole ne wannan zan biya ta shagon wannan oke zaka je biya abu a wurin su ba to shi ne kan ka akwai da a zan ga mai shi ke sai na jika a huta lafiya Yes, come in. Myra. Assalamu alaikum. Akan kesin nan to shirin kwata sun masa saboda kullum ni ma hankali na ba a kwance yake ba. To amma sun turo mun wani daga shirin kwata domin bincike da akan wani kesin. Na duba jajirce ki da Allah ki sa ido saboda na yi aiki da gambe da wasa sai sa so ba wanda zan haɗa da shi su yi aiki saman ki idan ya ƙara so ne so zan kira ki sai na haɗa ku da shi ubangiji Allah ba da sa yasa kuma idan ya zo ki samu nasara abin da nake nema. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, Na'ima. Sanni da zuwa. Yawwa, ya kike? Kalau wallahi. Zo ga wurin zo. To, da ma kin bani dai anan ta amma ina anan dai. Ne ki kwana biyu. Lafiya lau wallahi. Yawwa. Sannikin. Sanni ya kike? Wani kam ina su umma suke. Umma ta je unguwa wallahi. Ah, ke kadai ne kenan a gida. Wallahi umma su tafi unguwa. Ikon Allah. Wata ban baki wani labari ba. To, me faru? Wani garin polis ne yake suna. Ka ce kin kusa zama yalla bai. Yalla kuma. A baran ya ba zan iya yaudaran umar ba kin san ina son shi. A ko ne gaskiya ba zan baki goyon baya ki yaudar umar ba. Kin gani ina son shi kin san ba zan iya yaudarar sa ba. Gaskiya ne. Ya mutumin ki fa? Au, ki ce Habibi na Safwan. Da ɗayan kuma Yusuf ba? Ki ce dai kawai ramawa zaki. A'a tambaya ce kawai. Ke dai bar shi kawai baggara. Dan wahala kuma? Ke kin ga na bakani na zamu je shopping. An ce bari in zo ya ce zai je ya dawo. Sai zo ya ta jira na. To ba da mu mun tayar raka ki.
ina fatan da yanzu na wanke kai na ku ba komai ya wuce. ina godiya sosai dama na san ba za ki fushi da ni ba na gode to ni yanzu zan zo na koma saboda wanda yana jira na zan je a da shi ko me ke akwai da gani ne Ba damuwa. sai na dawo ku ka gaya mun gaskiya abin da ka sani a kai. Wallahi ba sai komai. Wallahi. To me baro? Soyayya muke da ita. Mun rabu na ni lafiya da ita wallahi. Soyayya ce kuma da karamu ba ta hanta fara ba wallahi. Ta. Yayi bayani kuwa? Wallahi har yanzu wai bai san komai a kai. Ka iya tafiya. Ina da ina kake yin aiki? Kamfani ne da yake cika sai. Mun yi bincike mun gane cewar kana da kuɗi. Nawa ne albashinka da kake ɗauka duk wata? 50,000 kuma yana harkar canji. To ina wayar Salma da kwaci? Tana nan na karba. Hassin ɗin? A'a wanda sun waya kawai na karba. To waye ba su? Wallahi ban san shi. Kamal! Ka sa shi bayanin wane ne bazuka. Za ka ci uban ka wallahi. Ke nake magana malam. Ba magana hali. Ko kashi kake ji da dole. Duk tabarar da kike yi wa yasa kike wa dare miki gindi kike yi. Babana ina yarinyar da nace maka ina so ɗan gidan mai gari. MM Film Production Katsina ya kawo maku wani sabon fim ɗinsu mai suna 'yar mai gari. Ina so don Allah a bani dama a dinga tura man ita domin in koyar ita karatu a can gida. Wannan ai da mazagi na kai, wallahi da mazagi na yi. Zagi gidan kai yi wallahi. Ya ina gyara gidana da iyali na. To kai ba dan gidan baba ba bane ba. Ina da nake so in ce zan ce in ba kuɗi ba. Aure yanzu ranka yi hacciya muke yi. Kun yi masallacin nan ta mutu. Kun yi masallaci ta mutu ni kada Allah ɗora mu wani ɗaure ne. Gaskiya na ai kuma kula da ita. A gaskiya wannan ci da yarinyar nan wallahi. Ni ɗan gidan ne gari na ce ban san shi. Ai baban shi na nan ko? To ya je ya turo baban shi ni da baban yaro ne ba. 'Yar mai gari. Kayi arwallan asar. Allah ka dinga shan ruwan don ka samu sauƙin zuciya. 'Yar mai gari. Fim ne da ya kunshi cakwakiya da barkwanci kala daban-daban. Ku dai kawai ka garzaya a kan YouTube channel domin ganin wannan kayataccen shiri da tsara an ɗora. Kai sacin M Hausa TV domin ganin wannan shiri. Allah ya shirya. Kulki ku yanzu ta ji ta yi. Ya mai gari ce ba kuma wanda isa ta farata. 'Yar mai gari. Kawai ki kashe mai gari. Wannan yarin ƴan lele ta ce ita na ɓama wannan kujerar ita za ta hau ita za ta yi wannan gari. Ba zai ƙara shiga mota ba. Abin da nake so da ke ya kamata ki zo ki same ni har gida idan ka zama karatu. Ka koya min karatu. Ka koya min karatu ko ka koya min iskanci. Ya koya maki iskanci dai. 'Yar mai gari. Dan gwal. Ranki da ke. Ka je rabu da shi. Kin ga can baya na gaya miki ba ta haka zaki cika ba amma yanzu baki ɗauka ba. Idan ka sake taro na a hanya kaman magana sai ta ci uwaka. Producer Yusuf Mai Waya, Location Manager Abukan 'Yar mai gari. Fim ne da ya kunshi cakwakiya kala-kala. Sai ta ci ubanka. Kai da kake ganin ka. Kai din nan da kake ganin ka dan karere da 'Yar mai gari. Wallahi ban bada ba. Wannan shimfiɗan na masallaci sun lalace. Wannan ke na za a yi. Zuwa da ke zuwa masallacin. Allah mutum da wani ya Allah sawa. 'Yar mai gari. Kun waye shi Zari ya ce shi ko wane ne shi? Da ban kwana ba ka gani. Ce ne da ni I love you mana naji. Ce ne da ni I love you. Ba za ki ce I love you din ba. Wanda ya shirya kuma ya bada umarni Mustapha MM 'Yar mai gari. Na rantsi da Allah in ka kara gani shi na bubburma mashi kawa. In ji ko baki ji ba. Kai. Ya aka. Dalla. Kudi ya dalla kila sa kudi da mai ba. 'Yar mai gari. Alhaji ya zai wannan ta shiga mota ba kada ta ba. Zuban yan mai zan kai gida. Kai kuma ka tai. Ina gaba. Alhaji in dai za a tafi na sai da hatsi maka. Mu ga mun da mu kawo shi gida.